بسم الله الرحمن الرحيم مريم كشي na 27 sannan ka hankali muka nemi mai girki shi ma muka daina ganin sa kamar barkewar ruwan sama haka ya daina zuwa ya zama sai dai mu shiga kitchen mu girka abin da zamu ci da kanmu zara ba ta barin dare dama to hakan ce ta kasance da mu wayar gari muka yi gaba ɗaya abincin gidan ya kare hatta ruwan da zamu sha na toilet da muke tarewa rayuwar ta yi mana gunci ga yunwa ga rashin sanin inda muke yi sai sautari mun gwada a tantan fita amma babu abin da muke ganewa dole mu dawo gida mu ci gaba da zama mun yi kuka har kamar hawayen mu zai tsaya gashi babu wanda ya sai sim card na Dubai a cikin mu gaba ɗaya mun je mun bushe kamar waɗanda yaki ya cinye su har gwara ciwo mama ta fi ni kuzari amma ni Maryama bambanci na da skeleton kaɗan ne wata rana bayan shafe watanni 6 da babu Abdullah kuma kusan kwanaki 10 da karewar abincin gidan muna kwanta shame-shame a falo tamkar gawar waki kwatsam sai ga Abdullah sun shigo kamar an je hosu shi da yaran shi duk da irin yankwanewar da muka yi sai na kamar mun fi su kyan gani tsabar yadda suka kode yawancin su suna dauke da tabo har a fuskar su yayin da na Abdullah yafi zama worst dan har da jini ke daga a damtsan hannun sa da kuma gefen cikin sa duro suka yi a falon suna kallon mu sai kuma da dan sauri-sauri ya fara magana ku tashi maza-maza ku hanzarta fitar da kayan ku yanzu zamu bar gidan nan da akwai matsala daga haka ya fara taku cike da izza zai bar wajen Oga ya kamata a cire maka bullet din nan a yi dressing na wajen in ba haka ba there's problem you know Absati Abdullah ya jiyo daga tafiyar da yake yana banka wanda ya magana wani mugun kallo kafin ya ce a very stupid John kai har kana da lokacin zama ka cire bullet ka manta abin da ke gaban mu ko wallahi duk wanda ya kara minti 5 bai dauki duk abin da yake bukata ba a gidan nan that is the end of him dan tafiya zan yi an bar shi daga haka ya juya ya ci gaba da tafiya da sauri-sauri kamar zai tashi sama amma deep down ji yake kamar zai mutu dan azabar da yake ji ku tashi ku dauka yayyakin ku zamu bar gidan nan yanzu in ba haka ba babu mai ƙara jin koda labarin ku ne a duniyar nan ciki na ne ya bada sautin kulcin abin da mutumin ya faɗa sai dai wannan ba na yunwa bane ba na tsananin tashin hankali ne dan a take ne mu yunwar da nake ji na rasa ya ilahi have mercy on me na faɗa kuka na kwafce ma kafin ankara babu kowa falon hatta ciwo ma ta wuce birrim dan daukar abin bukatar ta da kana iya miƙewa ina jin jiri yana kwasa ta lu na tafi baya zan fadi Abdullah da fitowar shi kenan ya azamar ta kon na fada saman damtsan hannun shi mai dauke da harbin bindiga ramza idanu ya da karfi bai gama jin azabar hannun ba gangar jiki na ya sauka saman gefen cikin sa inda nan ma ke dauke da rauni wash ya furta yana kokarin sake ni a daidai lokacin ne kuma karar sirrin na yan sanda ya cika ilahirin anguwar kafin daga misali muka fara jiyo kamar harbe-harbe cikin kiftawar ido duk waɗanda suka shiga ɗaki da nufin ɗaukar abin da suke bukata suka fito tsakar falon kowa ya rude ramsa idanu Abdullah yana jin zuciyar shi na tseren gudu yayin da Maryama ta kama saki mashi gaba ɗaya nauyinta wanda hakan ke tabbatar mashi cewa ta su mani sakamakon ƙarar harbin bindigar da ta ji sauran ƙarfin da ya rage mashi ya tattaro da ƙarfi jin ƙarar harbin na ƙara tunkaro su ya ce hydro room duk yaran shi da ke wajen sun san abin da yake nufi da haka a 160 suka darfafa inda ya faɗa din jan ne ya karfin halin tsayawa yana faɗin oga ka wata an karba maka kai kuma ka ji da kanka kai ya girgiza mashi idanun shi suna ci gaba da rinewa da idanu ya nuna mashi ciwo ma da ta jike wandan jikinta da fitsari tsabar tsorata da ta yi hannun ciwo ma jan ya ja ya kwasa a guje yayin da Abdullah ya saba Maryama a kafada yana taune lebe da rufe idanu wani dan kwarado suka shige haɗi da buɗe ɗaya daga cikin ɗakuna biyun da ke wajen da sauri suka tura wani shayayyen wardrobe da ke ɗakin wajen sumul yake ko ina lubace da ta sai walƙiya yake ba za ka taɓa tunanin cewa akwai wani abu a wajen ba bisa mamaki na ga ɗaya daga cikin yaran ya zaro ƙa daga aljihun shi child ɗaya ya sauta da wuƙan nan sai ga shi ya ɗaga shi sama gefe ya mayar kana ya ɗago ni ya ɗago wani daga haka sai da ya cire tiles guda 6 a wajen sai ga wani abu ya bayyana a wajen da sauri-sauri ya daga wani rami zururu ya bayyana touch light na wayar shi John ya kunna ya haska cikin sannan ya ce wa Abdullah jump oga sanin irin hatsarin da suke ciki yasa shi mika wa jan Maryama da har lokacin take kafadar shi ya kama bakin ramin ya shiga akwai wasu matattakala a ciki dan haka ya fara takawa sai da ya nisa sannan ya dakata jan ya zuro Maryama Abdullah ya kama kafadar ta suka ci gaba da tafiya har ya sauka cikin dakin karkashin kasar wanda ya kasance mai fadin gaske kamar ɗakin zahiri sauran ma shigowa suka yi ɗaya bayan ɗaya har da ciwo ma sai da suka gama shiga sannan wannan da ya buɗe musu kofar ya mayar ya rufe rufe kamar ɗan adam ba sa cikin wajen wardrobe ɗin ya tura ya koma daidai kana ya kwasa a guje ya shige bathroom cikin silin na ban ɗakin ya shige sannan ya maida ta ciki ya rufe ya ci gaba da nausawa can ƙololuwar sama
Jami'an tsaron Dubai da suka samu red alert daga Singapore cewa wani mai safarar miyagun kwayoyi da yaran shi sun tsere daga gidan yarin birnin Jaba na kasar Singapore bayan watanni biyar da kama su a can bisa zargin shigowa da hudar Iblis da suka yi da kuma sabawa dokar kasa da kasa. Sun yi nasarar balla gidan yarin inda da dama daga fursunonin da suke ciki suka tsere. An yi artabu da su sosai har an ji wa wasu daga cikin su rauni sai dai tsabar shi'umanci irin na tantiran ba a yi nasarar kama su ba har suka shigo Dubai. Wannan ne yasa jami'an tsaron Dubai din suka kasance cikin shirin kwata-kwana da taimakon masu bincike na farar kaya suka gano gidan Abdullah. Abdullah tunda suka shigo Dubai taba rauniyar hanya jikin shi ba shi cewa something must happen. Yana shigowa ya samu ƴan matan nan da suka hana zuciyar shi sakewa da nutsuwa tunda aka kama su wanda ya tabbata su ne aka mashi kuma ya san wanda ya mashi din an bai bar shi ba dole zai dau mummunan mataki akan shi. Tunda aka kama sai yake tunanin yaran bai samu nutsuwa ba sai da suka kubuto suka dawo. Yana shigowa ya same su kamar gawarwaki kuma na daukar abin da suke bukata ya bar kamar takardu inda aka yi rashin nasara suka fara jiyo karar harbe da ke nuna abin da suke gudun faya da suke su. Duk wani bincike da aka san kwararru yan sanda da shi jami'an sun gabatar amma wayan babu kowa cikin gidan sai tarin kayan da suka samu da su hodar Iblis din kilo-kilo da kuma bindigogi haɗe da kuɗaɗe samfurin dalar Amurka. Na tsawon watanni uku suna aiki a gidan amma ba su samu kowa ba don haka suka tattara abubuwa da suka samu suka koma hedikwata. Bayan sun sanya wa gidan tsaro sosai haɗi da zagaye shi da siririn igiya irin na jami'an tsaro wanda ke alamta akwai matsala kenan a gidan. Ramsa ya idanu Abdullahi da masifar ƙarfi lokacin da Jan ya yi nasarar kwakulo plate ɗin da ke makale jikin shi da wani dogon ƙarfe mai kama da wuka. A daidai lokacin ne kuma na farka ido na zaro duk da juyawar da kaina ke yi hakan bai hana ni ganin komai ba da suka aikata ba. Namza hannun shi ya kuma kamuwa ya zura wannan karfen ya kwakulo wani bullet din fit ya fito waje jini ya biyo bayan shi. Kasa jurewa ne wannan karam na bude baki na iya karfi na da saka wani irin kara mai karfin amon sai dai amon karar bata fita ba sosai sakamakon matse baki na da ciwo mata da iya karfin ta tana girgiza man kai. Dressin na jan yayi wa Abdullah sannan ya taimaka mashi zuwa kan dan gadan da ke tsakiya. Ya kwanta yana jin azaba yana ratsa shi amma kasancewar shi jarumi ba za ka taɓa fahimtar haka a fuskar shi ba. Babbar damuwar shi ma shine ya san matukar waɗannan jami'an tsaro suka yi nasarar gano inda ya ajiyar kayan shi to tabbas za su karya mashi tattalin arzikin da zai iya ƙara shekaru 30 gaba bai farfado ba. A da kawai yake aran shi na fatan kar Allah ya ba su nasara sai dai kash adar Abdullah bata karba ba. Dan a daidai lokacin da yake wannan adar a lokacin ne kuma yan sandan suka yi nasarar fitar da kayan nashi daga ɗakin ajiyar su suka tafi da shi. Wasa muna a ɗakin nan mai cike da abin tsoro da firgici babu sallah babu salati har dare ya raba tsakiya sannan kowa ya miƙe kamar yadda John ya bada umarni. Duk yadda aka so Maryama ta tashi kasawa ce nan gaba ɗaya babu wani sauran ƙarfi a tattare da ita. Daga sama maka jiyo ana ƙoƙarin buɗe wajen sannan aka dallaro toci. Gabriel ne wanda ya shiga silin da hanzari ya ce kuma zo mu wuce. Ciwo ma ce ta fara taka matakalar ta fice kana biyu daga cikin yaran su ma suka fito. Da kyar Abdullahi ya tashi yana dingishi ya doka wajen wanda ke ƙoƙarin ɗaga na harara tare da kama hannuna muka fara takowa. Dukkanin mu muna galabace. Baya Jan ya koma gami da buɗe wani drawer ya daki pistol gun guda uku ya gyara masa saiti sannan ya hauro shi ma raba masa bindigogin ya yi ɗaɗɗaya su uku sannan muka fita daga ɗakin a hankali. Zuwa yanzu na yi nadamar zuwa ta da bayya fi sau cikin carbi ta ina kuka da hawaye har hawaye na suka bushe suka ƙare tas. Shin haka masu zuwa wasu ƙasashe neman kuɗi ke shiga kararin rayuwa ko dai ni kaɗai ce ƙaddarata ta zo a haka? Wayyo innar mu wayyo hammaji ku zo ku cece ni. Kamar yadda kuka san ginin gidajen Laraba suna ɗauke da dogon katanga to haka muka tsallaka katangar ta baya gaba ɗaya mu bayan mun yi nasarar fitowa daga gidan. Hanya muka ɗauka cikin sanda kamar barayi muka fara bin jikin gini ni dai bin su kawai nake tabbas ba dan hannun Abdullah da ke riƙe da tawa hannun ba da tun na kai ƙasa. Praise muka ji an faɗa da ƙarfi daga bayan mu kana muka ji alamar an ja kunamar bindiga. A take sai Abdullah suka rikice yayin da suka fara ƙoƙarin zaro nasu bindigar da ke makala aljihun wandunan su. Nan suka fara artaba da waɗannan ƴan sanda da aka bar wa gadin gida su biyu. Bahaushe ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi sai Abdullah sun yi nasara a kan ƴan sanda inda muka ci gaba da gudu. A lokacin inda za a tsaga jikina na tabbata ba za a samu ko ɗigon jini ba. Muna tsaka da gudun ceton rai muka jiyo ihun ciwo ma da ƙarfin gaske. Saura kaɗan ta kai ƙasa John ya ɗaga ta ya saɓa a kafaɗa kasancewar shi ma jiggegen mutum. Da taimakon Allah muka bar anguwar da kowa ya kasa leƙowa saboda tsaro sosai muka yi tafiya ga dare har wani haɗaɗɗen anguwa
wanda yafi na farko haduwa da tsari. Anguwa ce mai kama da aljannar duniya, babu ce kawai babu a unguwar. Cikin ɗaya daga cikin gidajen alfarma da ke jerin reras, aka yi nokin a hankali mai gadi ya leko. Sai da ya gama kare mana kallo, sannan ya buɗe kofar muka shiga. A tsararren falon gidan Jan ya shimfiɗe ciwoma, wacce ta zama gawa tuni dan wani harbi ne ma ya same ta a tsakar kai, tana tsaka da gudu. Uga ta mata fa, Jan ya faɗa yana kallon Abdullah. Kamar a mafarki haka na ji maganar, wani irin sanyi ne ya fara ratsa ni daga kan babbar yatsar kafata zuwa tsakar kaina. Luhu na tafi baya na faɗi sumamiya. Wani kam, sau nawa Maryama za ta suma ni? Haba, ba ki da jarumta kuma kika zaɓi shiga duniya? Sannan a hankali rayuwa ke ƙara tafiya a sabon gidan da muka koma. Tun daga lokacin kuma sai Abdullah bas ƙara fita ba. Duk abin da suke so sai dai a kawo musu har gida, wanda hakan ke nuna min cewa lalle suna da wani uban gida babba kenan. Ban san ya suka yi da gawar ciwo ma ba. Na dai farka na ganna ana min ƙarin ruwa, tun daga lokacin kuma ban ƙara ganin ta ba. Likita na musamman ne ke zuwa duba Abdullah da mishtritin na ciwukan da ya ji. Na yi kuka, na yi nadama, na yi sigibari har ban san iya adadinsu ba. A haka muka ƙara kwashe wasu watanni huɗu. Yau ina zaune ban san yaushe su Abdullah suka fita ba, sai ganinsu ne sun faɗo falon. Wani ɗan ƙaramin jaka ya miƙa min, na buɗe fasfot ɗina ne a ciki, sai tarkacen su ATM da iPad da kuma ƙaramar wayata. Duka dama a waccan gida na bar su. Jaye da akwatuna wani daban-daban da ban san shi cikin yaran Abdullah ba, ya shigo yana dire su a gabana. Kayayyakin sawarmu ne ni da ciwoma da muka bar su a wancan gida. Wasu kuka ne suka kwace min tunawa da na yi da ita. Shi kenan ta mata a banza ba tare da ta yi achievement abin da ya fitar da ita daga gaban iyayenta ba. Sosai ne kuka, babu wanda ya ce mu ko uffam. Abdullah ma abin da ya dame shi daban, yanzu ba shi da kuɗi, gaba ɗaya arzikin da yake da shi an kwashe. Yanzu ya samu wani kaya amma babu yadda za a yi ya fitar, don gaba ɗaya system na jami'an tsaro na duniya akwai hoton shi a ciki. Wanda da ake neman shi babu yadda za a yi ya fitar da kaya yanzu ba tare da an kama shi ba. Wani amfani yarinyar nan ke maka ne a yanzu? Zuciyar Abdullah ta tambaye shi a yayin da yake zaune yana kallanta tana ta faman kuka. Za ka iya haɗa ta da kayan nan fa, ta fitar da su kuma a dace, tunda mace ce. Zuciyar shi ta ƙara faɗa mashi da sauri kamar wanda aka tsikara. Ya miƙe ya fice zuwa gadin na gidan, ya fara latsa waya da hanzari ya kai kunne. Hello Oga, na samu mafita fa. Ina yarinyar da nake faɗa maka tana wajena? Ito, ita za ta kai kayan nan zuwa Najeriya ɗin, ba za a samu matsala ba. Ka tabbata Abdullah, wannan ba aikin wasa bane fa. Daga ɗaya ɓangaren aka faɗa. Kar ka damu Oga, komai zai tafi yadda ake so. Daga haka yankewar ya dawo ciki yana jin kamar an tsinda mashi aljanna. Ban san me ke faruwa ba, na gane cikin 'yan kwanakin nan Abdullah na kula da ni matuƙa. Yana yawan bani kuɗi wanda a yanzu ba sa gabana. Buri na kawai in koma gida gaban iyayena. Yana yawan sa wani balaraban mai taxi ɗauka ta zuwa wajen shakatawa kala-kala, tare da siya min abubuwan amfani na yau da kullum. Ban san me yake shiryawa ba, amma na san ba banza ba. Sannan ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a ce ba. Yau nake cika shekara ɗaya cif da saya mabuɗi na buɗe wa kaina rayuwar da na sani da kai to da na sani da na kai to da na wanzuwa ta a haɗaɗɗiyar daular Larabawa Dubai. Kamar kullum ina zaune a ɗakin da yake mallaki na. Na yi kuka har idanuna sun kumbura, sun yi jajir da su. Abdullah ya shigo. Babu wata kwana-kwana ya sanar min da ƙudurin shi. Na sanya mashi safarar koken zuwa Najeriya ta hanyar haɗewa. Kar ki daga hankalinki Maryama, abin bai da wani hatsari, kuma hanya mai sauƙi ake bi wajen cirewa. Kamar dai yadda zaki kashi a sauƙaƙe, haka za a cire shi daga cikinki. Ya faɗa yana sakar min mambashi, wanda na ji kamar wuƙa ya soka min. Garrama na yi da tabbatar masa lalle ba zan aikata wannan aikin ba. Duk da maƙudan kuɗaɗen da ya kwaɗaita min zan samu, hakan bai sa na amince ba. Nigewa Abdullah yana tattara fatar goshinsa waje ɗaya, gami da min wani kallon da ke nuna ba ki da hankali. An faɗa miki zan yi asarar kuɗina ne a kanki ba tare da na fanshe ba? John ya faɗa da ƙarfin da sai da na toshe kunnuwata. Kankace mai John ya shigo ɗakin yana ta mazurai. Magana ya mashi da harshen Igbo, sannan ya juya zuwa gare ni ya ce, dole ne maki abin da nake so. An faɗa miki zaman kanki kike a ƙasar nan? To zama na kike yi. Ke ɗin tamkar baiwata ce. Wani jirgegen sarƙa John ya shigo da shi kafin in yi aune. Suka cafko ƙafafuna suka ɗaure cikin wannan sarƙar. Kana Abdullah ya tsuguna gaban garin ya fara ɗaɗɗaure hudar cikin leda liner, yayin da John ya ce, Oga bari mu je da sauran, mu yi kiliyarin hanya. Limshe kyawawan fararen idanuna ne. Na daɗe ina jin yadda ake yaban kyawun zubin halittar idanuna. Mutane da dama idan sun tashi yaban kyan halittata sukan kira ni da mai idan madara, tsabar irin hasken da kyawun da Allah ya bani.
amma a halin da nake ciki yanzu, sabanin kasancewar su, launin milik idanun sun yi jajar, kai ka ce a taro aka daka aka watsa cikin su, ko kuma na kwana uku ne ina kuka ba tare da tsagaitawa ba. Sai dai ba ko daya daga ciki tsabar tashin hankalin da nake ciki ne ya ta samun canzawar lamin ido. A hankali na juya na kuma kallon shi, zuciyata na bugawa da karfi-karfi yayin da nauyin da kaina yayi ya ta samun ganin dishi-dishi. Yana rikushe gaban gadon da nake zaune, ya bani baya yana ta daddaure hodar Iblis koken cikin wasu kananan leda liner da sauri-sauri yake aikin wanda duk bayan sakan daya sai ya dai kai ya kalli kofa. Ramsa idanuna na kuma zuciyata na tsananta bugu tana cewa wani ce zan haɗe gaba ɗaya wannan hodar Iblis ɗin a cikin ciki na in yi safara ta zuwa Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na furta cikin raina kana na dogayen kafafuna farare sal da kallo wanda su Abdullah suka daure da sarka sakamakon gardamar da nayi haka. Zuwa yanzu na tabbatar roƙo da makiya ba zai min amfani ba. You have to be brave, zuciyata ta faɗa min. Tabbas dabara ne kawai zan yi da taimakon Ubangiji in bar wurin nan. If not, rayuwata ta ƙare. Safarar koken ba ƙaramar riski bane ga rayuwata. Cikina ne ya hausa ne gami da bada sautin kullu sakamakon tunawa da nayi. Wai haɗiyar waɗannan ledojin zan yi cikin cikina duk da ya sanar min da hanyoyin da za a bi a fitar da su idan mun isa Najeriya. Hakan bai rage ko da kaso ɗaya cikin ɗari na irin tsoratar da nayi ba. A hankali na fara bin ɗakin da kallo ko zan dace. Akwa idanuna suka sauka kan Versailles lam da ke kusa da ni, ga kuma wani tangaran mai ɗauke da rose flower duk a wuri ɗaya. Cikin dabara na kai hannuna duk biyun na ɗaulam ɗin nan da kuma flower vase ɗin. Ya roƙo fa sai aiki yake a gaggauce, hakan yasa bai mai da hankali kaina ba. Ramsa idanuna, ina tabbatar wa kaina abinda zan aikata shine daidai. Bayawo ne bai ji saukar tangaran a ƙirarsa, ji kake garam cikin azama ya jiyo, jin abin unexpected. Yana jiyowa na kuma rotsa masa Versailles lam ɗin at the same point. Take baya-baya kwala wani irin ihun kiran sunana. Maryama! Ya faɗi ƙasa, jini ya fara malala a gurin. Da gaggawa na fara ƙoƙarin kwance chains ɗin da suka ɗaure min a ƙafata. Sai a lokacin na kula da cewa tunda ya faɗi bai ƙara motsi ba. Ga jini da ke tsartuwa ta ƙera shi da baki har da hanci. Zuciyata ce ta kuma bugawa da ƙarfi. Da matsowa ne kusa da shi a hankali, na ce Abdallah, amma shiru ko motsi bai yi ba. Na daga hannun shi ina sakewa hannun ya dawo. Miƙewa ne ina ja da baya yayin da wani irin jiri ke kwasata. Ya mutu? Na furta da ƙarfi a lokaci ɗaya. Kuma wani irin bel ya ringe cikin ƙwaƙwalwata. Na kashe shi? Idan aka kama ni shikenan ba mai ƙara jin labari na a duniya nan? Without second thought na janyo bedside drawer. Na cire passport nawa da kuma credit card. Sai wayata da kuma tab nawa wanda ya dawo min daga wancan gidan. Da sauri-sauri na kuma zuge wata doguwar drawer mai ɗauke da kayayyaki na jerere ras ba tare da na fita kansu ba. Na janyo wata yar akwati na buɗe American Dollars ne shimfiɗe ɗauri-ɗauri. Abdullah ne ya bani ajiyar su kwanaki biyu da suka wuce. Duk ƙaunata ga kuɗi amma na kasa ɗaukar su. Tabbas wani tashin hankalin ya fi gaban wani. Ɗauri biyu kawai na ɗauka da lambakar abayata na yafa. Da hanzari kana na bi gefen Abdullah na fice daga ɗakin.